Gyaran Murya. Gyaran Murya. Yarinyar nan haka na dinga renanta, ina fama da ita faɗi nan tashi nan, har na auri wani, ya je ya ci biredi, ya mutu, ya tafi, ya bar ni, haka nake ta fama da ita, sai da ta yi kyau, ta zama budurwa ta girma, to da kai da alhajin ina daidai da ku, zan sa kafan wando ɗaya da ku, za ka tantance kai na uban zara ko ba kai bane. Kai saurayi, ki kiyaye ni, Allah na fi ƙarfinki. Na fi ƙarfinki, ni ruwan tafa ne in ga miki gaskiya, in kika suke zan yi gaba da ke. Kai da bakin ka asin, mutum bakin ka na ce maka, ni kake nuna kana. Dole wannan yari ki bani ita tafi da ni. Tashi ka fita ka bar min gida. Zan ki bar da ki. Ka bani. Alƙur'an zan ki bar ki anan Allah. Rashin kunya ka zaka nuna yanzu. Ai da ne nake ganin darajar ka san da muna aure ba yanzu da ka zama tijararre dan duniya ba take ni ka dake ni ka gani. Ka ga yadda zaka tausaya wa rayuwarka ai ban san asibitin da za ki sani fa. Auren mu yana nan. Da kai da wa. Ki ba. Auren mu yana nan. In ake an miki auren gaiba. To duk sanda na dawo magana aure na gaiba ya wuce ni ne mijin ki na gaskiya. Haka kake baka da kunya? Aukan ya karu. Da ka je can. Ni ce na ga mun take ki. Ka bar min gidana. Fita azum. Ko in raba ma karfi fita. Wallahi zan dawo. Fita. Je ka. Na da zaki ba za ka bi ka ba. Je ka da abun kunya ka. Je ka. Abun kunya. Ni za ka nuna kai dan tunawa ne kai wallahi sai dai ya kashe ka. Babu inda za ka je yanzu na yi baki. Kuma na rantse da Allah in ka kula da ni in ka da nan gidan wallahi sai na zuba ma guba ka mutu in jakan ba in yadda kai a gona. Ce maka akai ina kaunar ka. Aikin banza sai ka dau yar in gani. Bala ina wuni? Bala? Saratu ya aka yi ne? Lafiya kalau ya gajiya. Normal. Bala dama a gidanmu an ce ka turo tunda kaga ba a san kowa ba sai kai. Ina tunanin dai akwai abin da yake yawo a kanki. Kina so ki ce gidanku ba wanda aka sani sai ni saboda ni kadai ne nake yawo a garin. Kab garin ba wanda aka sani sai ni. Haba Bala ka manta alkawarin da muka yi da kai. Ke akwai abin da yake yawo a kai ki bude idan ki fada Bala kike magana ni da ke akwai wani alkawari tsakanin mu alkawari na me? Wannan naga ke alamar da Allah ya tsaya a kaina uwa kyalluwara wai sai na bashi yadda na kai shekaru ina yayanta wai ya mata miji ni kuma na hana. To kai abin ta faɗa gaskiya ne? Gaskiya ne. To ya aka yi haka ta faru kuma ka zo ka ce abin da isa haka ta faru. Hidibewa Allah nan lokacin da muke tare da ita ta kama naƙuda. Na lissafa na gaba da hud ba da kwaƙyanƙyan sai na ɗan fita da zumman ɗan samo wani abu da za a samu a ita sarrafi a gidan. Kuma dan samu wani ko dan rago ko dan akuya da za a samu a dan yanka daga tafiyar nan shike da sai Allah ya sa ni dogo tafiya shine ban dawo ba sai wannan karan dan mutar yarinya ta isa misali kuma tun idan nake Allah ya dan da wani alhaji mutumin arziki nace to na fahimci adadin shekarun nan yarinyar ta girma nace to na bashi wannan yarinya tunda na tabbata yarinyar nan za ta huta uwarta za ta huta ni ma zan huta saboda in ka je kana iskanci ina liɓi ne ma liƙi ko yanzu tambayar da zan maka shine kana ma samun labari amma baka turo ba kuma ka dawo ba yanzu wannan abin da kai kayi adalci a ciki mun riga mun san shi raino na uwa ne yaya ta raina abu ya girma ya isa mun ruwa sai a zo a ci kurum na karbe mata kuma shari'a ta yadda cewa idan ta cewa ba ta shaide ta sai an biya ta
balle yarinya ta girma tun tana karama ga kashi ga fitsari ga sinabcin ga maganin sauro ga wani duk ba wanda yake mata dan uwanka ko ba wanda ya zo mata yanzu kai mata adalci kina abin da kai sannan sai ta gaba zaka zo ka karbe ta duk Allah ta bai kai a son ka kace suna na asin yanzu wannan kai dai Daman sai da ya gaya min ya ce a gidan wasa yake a Legas ya haɗu da wani ko gagarumin ɗan fashi ne ko gagarumin menene wai zai bashi yan ni kuma na ce ban yadda ba sai an zo gaban ka. to wannan dai mutum ne na arziki ni ba zan samu ya ta mutum banza ba zan aura mata mutum banza mutum da samu mata na kirki kuma irin wannan zargin da ake mun da wannan sharrin da take mun ƙarya take yi Ba ƙarya nake ba wanda na zo ya ɗaga min hankali ya ce a gidan wasa yake a Legas haka ka gaya min. ta mutuncin ki dan ya ga miki dawa hattara na zo na sa yan sanda su tafi da kai yanzu wallahi sai bayan sati guda za a damu da kai nan wajen kuma wallahi ka bai tafi da kai wajen shari'a in alƙali daure ka wallahi tubani ma ba za a yi wani daure ba abin da ke so da kai yanzu mun yadda yarka ce amma ta sa shaɗin sai kai bai ta duk wanda ta yi ka shekara 18 ne ko 17 Shekarar ta 18. shikenan ka gama ta isa auren mun yadda to kaga sai ka biya ta ranka dade ko me za ta lissafa tun daga kan naƙudar da ta yi tsuguna ta yi da ginin da ta zubar da abin da ta ya gaba ɗaya karanta ta kaf zan biya in ɗauki ta kai ta gidan mijinta ni ne ubanta ni ya kamata in sama mata miji na sama mata miji saboda haka dole ku haƙura ku bar ni aura mata nake ban karbi za mu ni za karya na waye kai na a waye ras yanzu abin da ke so da ke tun da ya faɗa ka na fuskanci wannan tsohon mijin naki dan iska ne to zan yi maganin sa a gaban ki da ba kuma ba a gaban ki ba ki je ki lissafo kaf da wanda ya taimake ki ma kin gani Kuɗin maganin sauro da kuɗin shimfiɗa da kuɗin asibiti har kuɗin kukan da ta yi sai an biya ni. gaskiya ne wannan to so ka je ki lissafo ko nawa ne ki zo zai biya ki To ni kuma na san yadda zan yi da shi ki lissafa ko ne ba ruwanka da ni ki lissafa magana. zan biya ki ko ne zan biya ki da ki lissafa ni za ki ga wani magana wani lissafi ko me tun da ka abun da ta ya har zuwa yau a lissafa gaba ɗaya kam ni zan biya kai na fuskanci dan iska ne kai ni ma ka sani ni ma dan barikin na taba ta Allah ne bani wannan kujerar ba dan ko ba ga ta da akwai yayyena suna so akwai kanin so amma ni kadai Allah ya ba abin sa na saurara maka wallahi dan a gaban ta kai ka saurara fa wallahi in kai wasa sai na daure ka kuma sai ka biya abin da kai ka je bariki ka zo ka tada dan gidan ka je bariki kun tafi dan bariki in sata yake yi dan canji ne shi me yake yi ya zo kullun sai ya ba kuɗi ko shi na ka zo ka sai ta wajen to idan ka zo da shi din bayan ka biya wallahi in ka zo da shi wallahi duk gaba sai na daure ku kuma za ka zo ga magani za ka iya lissafin kuma za ka iya biya ba ni za ka yi bariki tsohon kwankwan tsohon Allah kwankwan ta shiga bani waje mutum banza mutum mofi Allah tsinke wala nake ba a biya a rubuta ko menene zan biya to kuma tsinke ba zan barke ba ni kake waka ni kai din banza Allah ka raba mu da mugun ji, Allah ka raba mu da mugun gani, Allah ka raba mu da budurwar da ba ta son ka, ka dace sai ita ka zama mai.
Gyaran Murya.